dan Allah talakan Najeriya, dan Allah kar a baku wani abu a zaben 2027, kar a yaudare ku da wani abu ko a baku wani abin rayuwa ko wani kilin ko shinkafa ko taliya a je a ƙara yi mana zaben tumun dare a zaben 2027. Dan Allah muna roƙonku 'yan Najeriya, dan Allah talakawan Najeriya, dan Allah kar a baku wani abu taliya ko shinkafa ko atamfa ko sabulun wanka ku je ku zaɓo mana hauka dan girman Allah. Don ku je ku zaɓo mana abin a baka abin da ko minti 30 ba za ka yi ba ka ƙarar da shi a shekara 8 ana gana ma azaba. Yanzu me amfanin abin da muke a shekarar da a zaben 2023? Wanda aka bawa taliyan ma sun manta sun cinye ta ma, wanda aka bawa zanin har ya lalace ma, wanda aka bawa sabulun wanka sun yi wanka da shi ya ƙare, amma har yanzu kawai karɓar wuta muke ta ko ta ina. Sace mu ake yi, kidnapping a arewacin Najeriya, sace mu ake yi, ta'addanci, kasuwannin mu hari ake kawo mana, ƙauyukan mu zuwa ake ana kashe 'yan uwan mu, a eba kayansu, a kore shanun mutane, a kwashe kayan mutane, a kashe mutane. To dan arewa ina ake so ya sa kansa? Ina dan arewa ake so ya sa kansa? Gaba ɗaya arewacin Najeriya ba tsaro a arewacin Najeriya. Kana da rayuwa ɗarɗar kake saboda anytime kawai za ka iya jin kawai an kashe ka. Mu dai za mu ci gaba da jan hankalin 'yan Najeriya, za mu ci gaba da jan hankali, za kuma mu ci gaba da faɗa, kuma ba za mu daina faɗa ba. Shine dan Allah dan annabi kar a yaudare ku, kar a yaudari wani ɗan Najeriya da wani abu wai taliya ko shinkafa, wai a sa ka zaɓi abin da za a zo a ta gana mana azaba a kai. Dan girman Allah ɗan Najeriya ka ƙara yin wannan kuskuren, dan girman Allah ka wanda ya ƙara mana wannan kuskuren a Najeriya, dan Allah a fita a zaɓi cancanta a zaɓen 2027, dan Allah a fita a zaɓi cancanta.